Hello guys, welcome to my channel. So a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu nuna yace wato za a yi P2P kamar yadda muka fara, kuma wannan shine darasin mu na biyu. So idan yanzu kuka fara ziyartar channel din tamu mai albarka, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi like akan wannan bidiyon. Hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye. So da farko dai idan ka shigo Bybit ɗinka, wanda kuma bai da Bybit zai iya zuwa Play Store ya sauke Bybit, ya rijista ya KYC kamar yadda ya kamata. So abubuwan da za mu yi kamar yadda muka fara tun a wancan rana shine idan ka zo za ka yi P2P, so ga wani guri na an rubuta mo. So idan kuka danna mo, ku lura cewa ga P2P trading. So in kuka sauko daga layi na biyu ga deposit ga buy crypto, sai ka taɓa P2P. Kun gane? So wannan ita ce hanyar da za ka shiga P2P. So sai ka zo section ɗin P2P, gashi nan ana sai da dala naira 1598, a maimakon wajen 'yan bumburutu za ka saye ta 1700. So kun ga wannan yana nuni da cewa so a nan akwai sauƙi kenan. So waɗannan su ne hanyoyin, ga wani 1600, ga wani 1600 dai haka dai. So abinda dai za ku duba a nan shine wanda kai kaga za ka iya siya a gunsa, kuma ku tabbatar da cewa duk mutumin da za ku sai dala a gunsa ku duba yawan transaction ɗinsa. So me ake nufi da yawan transaction shine anan za ku ga 95%, 90, 100 gashi nan dai. So wannan gashi ya yi order guda 109, kuma 90 kuma 100% yake biyan kuɗi shaf yake sakarwa mutum idan kuna ciniki da shi. So don haka mu ma za mu iya taɓa shi kamar haka, sai mu gani idan mun samu damar da za mu iya siya a gunsa. So don ba kowa bane ake iya siya a gunsa. So amma bari kuma in nuna hanya ta biyu. So hanya ta biyun ita ce za mu zo nan wurin mu dawo baya gaba ɗaya. So sai mu zo mu taɓa deposit, cewa za mu tura ma abin nan ɗinmu kuɗi, sai mu zo mu taɓa P2P. So wannan hanya ta biyu kenan na kawo mu. Muna son za mu siyi dala amma ta cikin P2P. So kun ga abin da muka gani a nan. Ga wannan mai sai da 1600 da wani abu, sannan kuma yana online. So amma mu a nan buy ɗin ne, bari mu taɓa alamar nan ta naira. Kun gane? Bari in dawo baya, mu fara samun wanda za mu siya dala a gunsa tukunna, wanda muka yadda da shi mun ga 100% yana biya. So ga wani nan wurin, yanzu bari mu fara zuwa mu rubuta amount. So a nan amount za ka rubuta dala ta nawa kake siya, misali 5000, sai mu rubuta confirm. To da muka rubuta confirm, kun ga mun faɗi adadin dala ko ta nawa muke son siya. So yanzu mu a nan ne za mu zo mu duba mutanen da muke son mu yi wannan cinikayya da su, ko mu siyi dala a gunsu da dai shauransu. So kun ga wasu duk a rufe, wasu kuma ma ba ma sa. Kun lura wannan gashi nan wanda yake yanzu za mu iya siya a gunsa, yana sai da dala har ta 4500, ta 3000 da a naira yake siyarwa. To sai dai fa yanzu shi baya online, alama bata nuna mana online yake ba. So ya za mu yi? Sai mu je mu wani, mu ɗan yi scrolling. So ga wani wannan Timo ɗin nan yana sai da har ta 4500, kuma yana online, kuma transfer ake mai ta OP. So sai mu shiga a nan, sai mu rubuta amount, mu ƙara sa mai 5000, sai mu rubuta buy. So kun ga gashi nan za a ba mu dala 3.8. So dala 3.8, sannan kuma ga ta hanyar da yake ma'ana za mu biya kuɗi a wannan account ɗin, kuma za mu iya chatting da shi. So yanzu bari mu je mu ce pay. Yanzu mu je mu ce za mu biya kuɗi. Kun ga gashi account ɗinsa, account number ɗinsa gashi Pampay shine account number sa. So don haka za mu zaɓi cewa bari mu yi copy na account number sa. Da farko sai ka zo ka yi copy na wannan account number, sai ka zo ka zaɓi Pampay ɗin kamar yanda wato ya buƙaci a biya shi da Pampay. So za mu zo nan wurin, sai mu zo ka tabbatar kuma cewa sunan da za ka biya wannan mutumin kuɗi da kuke cinikayya yanzu. So account ɗin da za ka biya shi, wannan account ne irin wato yake da ɗauke da sunanka na Bybit da kai KYC da ita. So kar a samu akasi, ka je tura mara kuɗi account ɗin ba iri ɗaya ba ne.
Yawwa ka tabbatar cewa sunan da za ka biya da kuma amount da ka rubuta cewa za ka sai dala. To ka tabbatar cewa wannan amount ɗin ya cika 5,000 daidai, kar ka ƙara kar ka rage. Ko naira kar ka ƙara mar kuma ko sisi kar ka rage mai akan yadda ka ce za ka siya. So don haka yanzu na biya shi kuɗi, so zan zo in rubuta cewa I have agreed to pay me. Yawwa so kamar yanzu na ce na biya shi kuɗinsa. Kun gane? So yanzu na ce na biya shi kuɗi. So don haka tunda mun biya shi kuɗi za mu jira ya sakar mana. Yawwa sai ka zo wajen chatting ɗin nan sai ka ce so ka biya shi. Gashi na rubuta I have paid. Idan ka biya kake ganin ko da bai. So kamar yadda kuke gani gashi nan bayan na je na biya kuɗi sai na ga bai saka min ba, sai na dawo wajen message na rubuta cewa na fa yi payment. So kun gani bayan da na yi payment, so dokar P2P shine idan yadda na biya kuɗin nan bai je ya saka min wannan dalar ba, su wannan kamfani na Bybit da za su riƙe account ɗinsa har sai ni kuma sun biya ni dalata. So P2P hanya ce mai sauƙi kuma ba shi da wani wahala kuma simple and short, ba tare da ka samu matsala ba. Kamar yadda kuke gani gashi ya sakar min kuɗina. So don haka yanzu wannan abin nan ɗin an gama shi. An gama wannan P2P ɗin, za mu iya fita yanzu. Bara mu koma dashboard. So kamar yadda kuke gani ga balance ɗina ya hau. So da ina da dala ɗaya, so kun ga yanzu ta zama dala 4 da sen 41. Wannan ita ce hanyar da ake bi a P2P a sai dala ko a sayar. So wannan na nuna mana yadda za mu siyi dala ta shiga kuma account ɗinmu. So wannan ita ce hanyar da za a bi a siyi dala. Insha Allah next video part 3 zai nuna mana yadda kuma za mu sayar da dala. So kusan dai hanyoyin duk ɗaya ne amma dai saboda mutane su lura da kyau, so insha Allah za mu step by step don kowa ya gane. Ku danna alamar subscribe, ku danna alamar like da share, kuma wanda suke da tambaya ko neman ƙarin bayani za su iya mana a comment section. So wannan bidiyo ne akan yadda mutum zai yi P2P a cikin Bybit ɗinsa insha Allah, kafin kuma mu mubin zuwa wasu exchanges ɗin. So na gode duka anan zan dakata a Mr. Minister Tech.